wannan sako da na ce mako ya zo mani daga wata bayar Allah, kuma ina ga daidai ne mu karanta shi a matsayin tambaya, duk da ita tsakana da take son ba ta ansa, amma akwai darasi a ciki. bayala ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki farfesa, ya kara girma da daukaka, ya kara wa shekaru albarka, amin. mala ina da korafi, koke da kuma neman shawara daga gare ku. shekara ta 11 da yin aure. A tunanina da kuma karamin hangen da nake da shi, matsayina na mace ina jin cewa mijina yana matukar kaunata, sai dai ta wata fuskar kuma sai na rika ganin kamar baya kaunata. A shekaru 11 tabbas ina da ci da sha bai gaza ba, kuma duk sallah karama yakan yi mana kala bibbiyu na sutura ni da yarana. Inda duk zan je zai dauke ni a mashin ya kai ni, idan lokacin dawa yayi zai koma ya dauko ni. Idan ba ni da lafiya ko ba ni nan zai taimake ni da aikin gida da na yara. Ya kun bani damar fita neman ilimin addini, bai tauye ni ba, alhamdulillah. Kuma ina gode masa akan haka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kai da jin wannan koke za ta yi, amma ka san ɗalibin ilimi ce, saboda haka sai da ta gode ma alheri, amma ku saurari halin da take kyama gare shi. Ta ce sai dai babban matsala ta a shekaru 11 shi ne ban taɓa jin natsuwa ba da mijina a lokacin mu'amala auratayya, domin ni mace ce da Allah ya jarabce ni da son turare, ado, kwalliya, tsabtar jiki da kuma muhalli, wato kazami ne kenan. Duk sanda babu wannan zan kasance cikin damuwa da rashin walwala, mala har ma rashin lafiya nake yi a lokacin da na ji wari marar daɗi, akasin kamshi a jikin wani, bare kuma jikina ko namijina. To sai kasance na sami miji zai iya kwana 2 ko 3 bai wanka ba, zai iya shekara bai shafa turare ba. Wallahi ba don na yi magana da wani mutum wata rana ya ce mai awala ni ba taɓa fanda turare, ba don na ji wannan kunna, wallahi da ban iya gaskata ka. A ce wai ɗan adam baligi yana iya shekara bai sa turare ba, wannan jaki ne, ai wannan dabba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake mutunta kamar turare. Yanzu kun ga na shahi wani abu hannu, wallahi turaren gemu na ne ya sauko. Ai kuskure ne a ce wai dan adam wai bai ta'amuli da turare, a ce hamma takka ta shaida kana shekara baka shafa turare ba, kai jama'a. Bari dai ban son sharhi don labarin mai tsawo da ku saurara ku ji. Ta ce zai iya shekara bai shafa turare ba, zai iya sati 2 wata 1 bai brush ba, bai yi asawaki ba, sai da kurkure bakinsa. Ta ce san ba na ƙaunar ɗoyin bakinsa, nakan ji kamar zan yi amai. Wannan true life story tana ba da labarin abin da yake faruwa gare ta, kuma ba ta san zan karanta muku shi ba ta rubuta sunanta ba. Don haka ne kuma ina faɗin abin da yana faruwa ne don yana da kyau mu sani jama'a, mu kuma gyara. Ta ce baya siya min turare ko da haihuwa ne, baya siya min lotion ko cream ko mai sanyi, baya bani kuɗin lalle ko da ga sallah ne. Idan kuma na biya kuɗi na yi, kowa ya gani sai ya yaba, amma ban da shi. Ba abin da mata suka tsana irin a ce wai duk kokarin su burge ka baka gwada an burge ka. Ita ko da munafurci ka ce kai yau Talatu duk garin nan ba irin ki, za ta ji wani irin daɗi. Bai rage ka da komi, ka sallame ta, bai rage ka da komi. Ta ce baya cewa komai, hijabi, takalmi daga shekara sai shekara, ko wani guda ɗaya. A wannan yana da talauci ne, sai kuma wata shekara, don ai yanzu ma maganar talaucin sura ba irin ta dori din. Ta ce to yanzu ma ya daina ko da ga sallar, ɗan kunne, sarƙa, awarwaro, agogo ko zobe, underwears baya saya min ko ɗaya, ko da haihuwa ne baya min. Kaga duk wannan kuskure ne. A ce mace akwai lokacin da ma za ka ɗan bata libati, ka ɗan sakan mata mara cikin kuɗin da kake bata na wasu hidimomi. Wani abin tana jin kuya ta ce ba ni in siya, wasu abubuwan da take amfani da su bai kamata sai ka shigo a ciki ba. A shekarun da muka yi ba ya taɓa yi wa mahaifa na alkhairi don kansa,
sai dai idan na gaza haƙuri na roƙe sa wani lokaci sai mun yi faɗa rai ya ɓaci sannan ke ba wa iyayena wani kyautar shi kawai iyayensa ya sani ni kuma ai yana ciyar da ni ba a gani na a ce ina da yunwa wani yana cikin kuma wasu abubuwan da yawa maza ba su la'akari da su cewa in akwai alheri a gidanta inda take a zai ta sha'awar alheri ya je gidansu ko wanda ana magana da wanda zarafinsa ya kai wani hannu baka hannu aku shi ne abinda suka ci gidan ma akwai wahala to irin sai ita ba ta magana a taimaki iyayenta amma wanda yana da halin da zai taimake su to yana laifin ya taimake su hasara ce akwai wanda ya mutunta ka duniya kamar su ta ce duk wasu dabaru namu na mata da nake da su gurin na shawo kansa ya daina rashin tsafta ta koma can ga wancan magana tana damun ta kenan ya daina rashin tsafta a jikinsa da muhallinsa na yi amma har yanzu babu natija sai kaɗan daga ciki hakan ya sa haƙuri da kawaicin da nake a yanzu daga bayan nan ba na iya kawaicin yanzu ta kai za mu iya wata 3, 4, 5 mu'amala auratayya ba ta shiga tsakaninmu ba kuma wallahi malam ina da sha'awa domin lafiya ta kalau shekaruna ta faɗi adadin shekarun ba sai na karanta muku ba don ka wani hankalinsa ya ga wata sai dai matsalar wannan rashin ƙanshin mai daɗi da zai bani damar sakin jiki da shi domin ko da ya zo idan wannan ra'ihar bakin tasa ko ta wandonsa ka ila wannan dai kucaki ne wannan idan wannan ra'ihar bakin tasa ko ta wandonsa ta doki hanci na shi kenan ba zan sake ji sha'awa ba kai na lillahi malam ka taimake da shawarwari wallahi ina cikin kalubale a yanzu babu zaman lafiya sam a tsakaninmu kullum fada kullum ganin laifin juna babban matsalar bana